Dan ƙarar tsaga ba kaɗan kusa da ita mana dinariya. Action. Ahan. Ke ma kin daba ta ba kike dialogue ɗinki ba. Action. Kaga cewa fa kai sai fa tashi gaba. Sai ya tashi Za ka ci suna hira fa. Ku ta. Ku dakata. Duk muna ganin ku ba ciki. Eh mana. Me yake sa a YouTube? Magana suke a Me Eh dole magana suke. Waye ce ka dinga ɗora a YouTube? Saboda ba ka da mutunci ko?